minkum su dan kula kun fitsare kaso canja canje Ƙasa ta kar mu koma ruwa. da akwai alama Su ɗan kula za su nome aya. fitar da zabe Aminu Waziri ya rike ƙasa. tambuwal Kuma bi PDP gidan karuwa. kasa ba a fito a dirjo wasu na tafawul sun buge isar rum ba su Canjin ƙasa ta sake tsari. gara ba sake tsari kasa ta A busa tashi. a busa tashi kasa ta Wai ina dalili. wai ina dalili kasa ta Mu ba su kati. gara mu ba su gaci kasa ta Canje canje. Su ɗan kula su koma gida. Ba su kati. gara mu ba su gaci kasa ta A busa tashi.